wala ce وقد دل على أن المقصود به المبتدئ في الدين حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. abin da zai kara bayyana muna ma'anar siratul mustaqim shine tabbata a hadithin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wannan Imam Ahmad ya fitar da shi, haka da Imam Nasa'i, haka da Ibn al-Mundhir da Al-Hakim su sahaha wannan hadithi. Yake cewa qala khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan bi yadihi, to lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu zane a kasa, thumma qala, sa'an ne yace hadha sabilullahi mustaqima, wannan shine hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala madaidaiciya, hadha sabilullahi mustaqima. Sannan sai rubutu yamma da hagu a cikin wannan layi sai ke cewa wa hadhihi subul, yace wayannan sune as-subul, sune hanyar su kange da Qur'ani, haka da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, haka da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace minha sabilun illa, yace wa hadhihi subul laysa minha sabil illa alaihi shaytan yad'u ilayhi. Duk wannan hanyar suke kwatace hanya, ba ka samu wannan hanyoyi ba, ka samu a kowace hanya wani shaidani yana kira mutane zuwa ga wannan hanya. Sannan ya karanta musu aya suratul an'am, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.